ya ce wane ne wanda zai yadda a ɗauki kamannuna a jona masa, in aka jona mashi kamannuna sai a zo a kashe shi ranar tashi alkiyama mu je aljanna tare da shi ya zama makwabci na aljanna, in ji hadisi. To wannan hadisi sai aka ce duk al'ummar shi ba wanda ya daga hannu, sai wani yaro matashi guda ɗaya sai ya daga hannu, sai ya ce ya sauke hannun shi. Bayan ya sauke hannu sai annabi Isa aka ce ya ƙara maimaita wannan tambaya, sai zama ba wanda ya daga hannu sai wannan yaron dai. Sai aka sake maimaita tambaya, annabi Isa ya ƙara yinta sai wannan yaro ya daga hannu, sai ya ce to ina ganin cewa kai ɗin ne kenan. Sai annabi Isa ya ɗauki kamannin shi cancak ya sanya wa wannan yaro. To shi kuma annabi Isa sai aka ɗaga shi zuwa sama, in ji shi wancan hadisin kenan. Da aka ɗaga shi zuwa sama sai masu kashewa da suka zo suka tadda wannan yaron cikin al'umma annabi Isa sai suka ce ai ga ma Isan nan, sai suka kashe shi. To shine sai suka ce shine ma'anar walakin shubbiha lahum, an rikitar da su ne. To dan wata rana kada a zo a fassara maka a gauraye ma da wancan tarihin ka gaza bambancewa wannan ita magana ba gaskiya bane, ba ta cikin ayi. Allah ce wa innal ladzina ikhtalafu fihi, lallai waɗanda suka yi saɓani a cikin lamarin Isa lafi shakkin minhu, suna cikin kokonto daga gare shi. Amma